rana fa ta dalle, rana fa ta dalle. Hai, wai ga nan yanzu ina zan gan shi ne, ya mun alƙawari a mafarki zai ban kuɗi. Allah kawai shi, bara ya zo, na san nan hanyar ciwo-ciwarsa, yanzu Allah da yanzu nan zai zo. Rana fa ta dalle. Derpity derp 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 derp. Kai yanzu na kwali saboda lalata da mutum zuciya karfe 7 kana zo ka kwanta a kan hanya kowa sai wuce yana kallon ka akan hanya kai ka tashi ka ka nemi arziki amma ka zo ka kwanta a nan gurin. To malam ka gama ko ban kuɗi na. Ka ji kato. Kuɗi ne. Kuɗi me wai? Ka ban ajiya ne? Kamar ya kuɗin da muke a mafarki kace za ka bani. Kai mahaukaci ne kai in ban da kai mahaukaci mafarki gaske ne kai. Kai ai na ka magana ya. Malam hanya kamar alƙawari kuma kace za ka bani. Kai da dan kutumar ubanka kuɗi Saboda shi gati. an da mafarki gaske ne. Kamanya ai mu a garin mu kai gaske ne kamanya. Ba ka da hankali wallahi talle. Da za ka je. Kai da Allah mala. Cikar da Allah kai. Allah cikar da Allah. Kamanya tiya ka. Allah cikar. Cikar da Allah. Rage baki.